ce ba kamar yake riba ne. Ayush na sanya ki waka kamar Hajiya Amina ga tambarin ki Min yarda. Samira na sake baiti kamar Hajiya Amina bacin amana dai baitin ku Rubso batun amana na yarda da yin waka ta gare su riba ne. Fatima Abubakar na gaida Fatima Abubakar Najeriya ke ce Min yarda. Basiru mai zamani masoyi ga Aisha Sara tambarinka Riba ne. Aisha Sara hasken matan Saudiya jinjina ta girma kuma za ni kara Min yarda. Sarauta angon hawawa sarauta ina yi ba maka kuma za ni kara babu irinka Rubso batun amana na yarda da yin waka ta gare su riba ne. ga Abdul yaro da kuwa amanar Abubakar BMB ne na garewa Min yarda. kuma Abubakar BMB garewa ba mai sai Allah da gaida Riba ne. Ibrahim autan masoya kanan Abdul yaro na kowa na gaida Min yarda. Wara gada da na gaida kullum kwai ne dai ba na barin yabanka kai zaki ne Rubso batun amana na yarda da yin waka ta gare su riba ne. Yusa yaro na kwa ya rake lababan abe da nauni Min yarda. Aisha babbar yarinya Saudiya da jinjina ta bani gare kiya Riba ne. Tijani goga na gaida angon marita baban ubai da shawara da ne Min yarda. Kabiru angon rahiwa Kabiru angon rahiwa ga tabbarinka bani barin shi Rubso batun amana na yarda da yin waka ta gare su riba ne. Yawwa Abdullahi Umar Ketiya jinjinar nan na sake baiti Min yarda. Abdulaziz Karimawa ni jinjinar Kalisho tilas na miƙa Riba ne. Sanin jarumin maza baban Hafsa na Hauwa angon nana na gaida Min yarda. Sai Fatima ya gana na gaida Fatima ya gana Abubakar ba kamar ke ga baiti na Rubso batun amana na yarda da yin waka ta gare su riba ne. Fatin sala talabijin ga jinjina ta girma zani gare ka Min yarda. Fatima auta kan wardan sarki ke ma jinjina nake miki zoyar amana Riba ne. Abdulaziz Mardiya da Jamila angon Aisha ga tambarinka Min yarda. Gwamana ne gaba kuwa tun gwamanar ba ko gurna ce zaki don yada ka Rubso batun amana na yarda da yin waka ta gare su riba ne. Yaro na ina dan fulani zaki sai inuwa na ji ya Fatima manyan mata ne Min yarda. Alhassan yaro mai zamani an gwaro mato birnin zano ke na gaida Riba ne. Haruna yaro mai zama ni ga jinjina ta girma a zane gare ka Min yarda. Bashiru mai zamani an gwambile ke su mai gadon zinare namu ban yada ka Rubso batun amana na yarda da yin waka ta gare su riba ne. Sabiu ango ne ga Maryam Sabiu jinjina kai ma zani mika Min yarda. Bakwa manar tun ga gurna she kai ma bakwa jinjinar girma zanayi ma Riba ne. Ya wajen
na yi ga tambarinka. riba ne. Shugaba na gurin tambarinka, wato ado bayan rabar rai na zaki. Min yarda. So bacin amana, ado bayan rabuwa naka duniya sai Allah na gaida haka. Gurum so bacin amana, na yarda da yin waka ta gare su riba ne. So bacin amana, na yarda da yi waka ta gare su.